Kuma wanga matsala da a tsakanin Nijar da Benin, wa ya kawo ta? Kato su da sun kawo ta. Sai kuma babu wata magana dai kullum dai sojojin Faransa suna nan layi, sojojin suna nan layi tsakanin iyakan Nijar da Benin suna nan sun jera. Ko kun ce kun kori Faransa, me kuka shi ku gare ta? Na kori mutum sannan kuma har yau shi zama mai matsala. Kenan dai har yanzu dai su ba samu abin da suka yi ba. Su kamata ya su mai da tunaninsu ba hari na suka gudun kaka musu ba. Ita Faransa tun kun kore ta, kenan ba gare ta za ku tunanin hari ba. Yanzu hari ku komo cikin ku nan cikin ku tsakanin ku. Nan na da yanzu hari shike. Su bar ganin abin ga duk ƙariya za ta yi duk kuma ba sai wani ya hito da wani waje ba. Kuma wanga matsala da a tsakanin Nijar da Benin, wa ya kawo ta? Kato su da sun kawo ta. Sai kuma babu wata magana dai kullum dai sojojin Faransa suna nan layi, sojojin suna nan layi tsakanin iyakan Nijar da Benin suna nan sun jera. Ko kun ce kun kori Faransa, me kuka shi ku gare ta? Na kori mutum sannan kuma har yau shi zama mai matsala. Kenan dai har yanzu dai su ba samu abin da suka yi ba. Su kamata ya su mai da tunaninsu ba hari na suka gudun kaka musu ba. Ita Faransa tun kun kore ta, kenan ba gare ta za ku tunanin hari ba. Yanzu hari ku komo cikin ku nan cikin ku tsakanin ku. Nan na da yanzu hari shike. Su bar ganin abin ga duk ƙariya za ta yi duk kuma ba sai wani ya hito da wani waje ba. Kuma kun ɗauko sojojin Wagner. To ku kai su ku watsa Wagner su kuma ku jera su nan bisa ga iyaka. Tsakaninmu da Benin ku sa Wagner. Tunda da ya gana ku so kawai ku liƙe ƙasa ku ruhe ta 'yan ƙasa in suna so su mutu. Ba dai mai dai shi na tahiya ba shi zo kuɗi su komo ba. Cisco ni ba cani ba ma kaji ako. Nakku wallahi ba harkar cani ta ba ma. Wallahi Cisco harkar ƙasa ta ni kadi saboda ni zakwa ni yawo cikin ƙasa. Cisco kasan abu a guda ɗan uwana. Akwai wani abu zan faɗa maka shi. Mutum abinda Allah ya ga mutum kaga abu gashi ka san haka ake ka koma ka ce ba haka nan ba shine aka ce munahunci kuma wannan abu ka yaudare kanka ka yaudare kowa. Cisco ni da ni zo kasa Niger yawo na ne cikin kasa sai ni ga wato an maishe mu yanzu baya saboda Niger inda ta kan nan rana guda in ka sheshe ta ka shuci mutane gaba ɗaya. Yau wata 10 gashi mun yi su me yana ake can kini ka ce na da kawai ake cikin Nijar babu abin da aka abanse da shi. Cisco in ka tahi ka bi hanyar na haka zo sandar kayo hanya haka zo a gadas kayo ka ga inda aka yi ayyuka na alheri na ƙasa abin da ka sani da ka zo wuri ka gane shi sai ka yi ta mamaki ba shinkafa ba kuma ƙasa Cisco in ta komo ana ce sai mutane taimako an ba mutane nan taimako to ƙasa ta lalace. Mutane aiki aka ba da mutane wanda za su shiga su ci abinci mutum 10 mutum 20 mutum 30 mutum 40 mutum 60 kowa shirha mai kayan asiri. In ka bani mana shinkafa ta kare to me za ka bani kuma ƙaryata wancan abu da ka gani suna duk ƙaryata babu inda sa su zara hannunsu. Kuma akwai wani abu da nake faɗa maka Cisco ƙasa ta mu ta Nijar muna na ka tambayi mutane muna na suka fabrike iraniyan ga da suka cewa an ka bar su da su mina na za su yi da shi ji kawai suka ana ce ana bindigogi da shi da bom inda aka bindigogin shi da bom ku kula da wani izin ba ku da shi wanda za ku sai sama har yau turawa na za ku sai sama wasu. Ni ba ne batun France ni France je déteste France bon son ta amma abin da nika so a shi tausayin talakoki mutane suna ganin wahala suna taga arkane ga hanyoyi suna wal libi yanzu ko sauran mutane aka ana zubo su gidan shara akan cani dijan mu rigar ramuwa ma tana bisa gare mu kasan mu ma dijan ainihin ta ma
wa ka dibin mu mutane, ba wanda ka dibin mu mutane nan. In an ka tashi ba mu kashi sai a tashi a ba mu kashi, an ka tashi wasa mana ido kasa ga ido sai a watsa mana, babu abin da ba iya yi mana. Allah dai mu da shi ka dan adam shi mai da rayuwa ta ga Allah, Allah dai ka hukuma. Ba mu da shugababun ne na kasa wanda za a ce su bari a bari, wani na wanga zalimai da sun ka shiga yanzu in ka shigo gumbaye sai ka zaka garin can gashi ta mutane ana ta koras, to mutane na wakawo su kasar suna bi dabban su ba su abin da za su aiki ba taimako ba. Ni kam kashiya saboda Allah shi suka zama da wanda da cani da dan uwan cani da wanda ka son cani da wanda duk mahalkin cani da wanda ya biyo inda cani ya gani da wanda ya gane shi da wanda ya biyo hanyar da cani ya biyo da wanda ya taba zama inda cani ya taba zama da wanda ya biyo ya muka ma ya ce ma wani ga hannu diba hannuna can na cani wuri ne shike ko gida ne. Duk waɗannan mutane nuna ran musu ban son su har tashin duniya lahira, tunda cikin kunci sun ka samu. Yau ga buhun haƙi wai yau ma shi ka 35 shi, wasu kasa ma shi ka 40. kuma duk wanda ka son cani shi na kuwa abin gashin Allah shi kawo mai aya wanda sai ya gani. Allah abin gashi ni kurkuru Allah shi kawo mai aya shi da ke ne sai ya dandani rishin daɗi da mutane sun ka dandana. ana yanzu wanga bawan Allah da aka tuhuma antinikar mina na Allah ya antinikar zuwa na an kai an ka zo an ka kashe bayan Allah. Shin wayanda an ka barin nan makahina ai sun son sojoji kuma sun san yan ta'adda ba antinikar na yace sojoji ne suka kashe su ba. Mutanen gari na suka ce kuma kun san da zama kwanakin ba an ce an zo wani gari an sadira an halaka su ba, an kai magana sojoji na suka yi aka ce kuskure ne ko ba haka ba. Kaka wanda aga kasa da waɗanda ake suna yawo kan motuna ɗaya saboda Allah da annabi to adalci su ne abba su yi ne ka gane ai shi addalilin kuma ba a yi musu shi. Sannan su bude wa mutane boda mutane su ta zuwa gidajen uwayensu lokacin noma ya kai. Yanzu wani na nan in shi da karamin karfi yan kudin da ya tora su duk ya canye ga walakancin da an kai mutane fiye ne ana cikin mayi yanzu ga ana cikin yi ma ba amma gama ba tunda ba su wuce ba. Babu walakancin da kai wannan ka tora iyalinka da yaran ka ƙanana su kwanga daji ya an kale ma wani babban hadari shin in ba wani ya taimaka musu da daki bina za su shiga don Allah kai gaskiya guda ce da gabarinta sai bata yawa. Kasa turawan turai da amerikawa da jamusawa da dukkan tura na duniya wai ka bar su ka dawo ga baki kirin mai bakan makashiya maliyan maliyan da burkinabe dan Allah dan annabi Allah kuna tsammanin ba a hwado babu yauni ba ai an hwado babu yauni. Niger ta yi kasa kuma an ci baya billahi allazi an ci baya don duk in kuka duba ko gani Niger wata tasaki turawan mulkin mallaka da sauran ta zo ta kama Mali wai Mali za ta mallaki Niger da Burkina to shi ne ai to wanda ya saki turawa su na mulkin mallaka yanzu ya dawo ga wani makwabcin sa wai zai raba da shi a makwabcin shi ne zai yi progresse zai yi evoluer zai yi wata alliance da ake kira ta leta da AS take ko AS desert ko Sahara. To dan Allah dan annabin Allah kuna ganin cewa ku yan Niger ku rumce ido kuna nan kuna kallo yaushe ne wanda an rike da bature ya koma rike shi kuma shi rika baki dan uwansa kuma bakin da bai gyara maka sa komai ba bale shi gyara masa dan Allah da annabi Allah maliyan wa da Burkinabe yanzu Niger ta rasa inda ta kama ko ta kama Nigeria ko ta kama Senegal ko Cote d'Ivoire ko kuma ta kama wata kasashen daban ko kasashen Larabawa wannan amma ta rasa inda ta kama sai ta kama Burkina da Mali dan Allah dan Allah Burkina da Mali fa su ne za su zama mu Niger colonisateur ku saurara ku gani. To gare inda suka kai mu yau dai kun ga dai kasar da take tana ba mu fili da 85% muke rabitaye daga Benin suna rabitaye kan mu su kai muna motoci mu doki kaya su kai muna mu zo mu dauko kaya mu ka Benin mu doki kaya daga Benin mu koma da shi. Yau dai gashi sun kai mu sun baro sun bata muna wannan alaka. Wai shin wai su waɗannan mutane ya suke so da mu dan Allah haka za ku rungume hannuwa ku kalli waɗannan jama'a yan Niger